in Northeast Record presentation. Sannu da aiki. Lalle na ga alama aiki ya maka yawa a ofis ɗinka. Ita kuma wannan wace ce ita? Idan ba za ka iya gaya mata ni wace ce ba, to bari in gaya mata ni mata shi ne, shi mijina ne. To, haka abin dama yake? Kai kowa ya turo ka zuwa gare ni ka zo ka yi soyayya da ni don ka yaudare ni. Awu, soyayya ma kuke yi? Gaskiya ne na ga alama. Wallahi daga yau sai ka rabu da ni. Sai dai in ka je ka aure ta. Allah ya sauwake. Wa zai aure wannan mayaudarin? Ni ko sai ka gaya min waye turo ka zuwa gare ni ka zo ka yi soyayya da ni. Ya aka yi kuma ka tsaya nan? Ka bani ne kaɗai na ta magana. Ka shiga wani tunani daban kuma. Ki haƙuri, wallahi tunani nake ta yi tun da muka taho. Kin san menene? Ashe na bar ɗakin na a buɗe. Kofan yana nan a buɗe kuma akwai wasu important documents da ya kamata a ce ma na ɗauka. Saboda kin san yanzu kada a shiga a ɗauke su ko su ɓace a samu wani problem. They are very important. Kuma kin gani da kika zo kina ta kira na a waya. Duka gaba ɗaya na bi na gigice na rikici. Kin san ki duk abin da zan yi sai kin ci ni gyara. Kaga inda ka yi wuf da ni yanzu? Kaga ba ruwanka da wani rikirkita ka a waya. To ai baki sani ba, ni fa a shirye nake in yi wuf da ke. Kaga yanzu da kana da mata? Ba ruwanka da wani rufe kofa. A'a, abin da zai faru kin gane? Bari na yi sauri ni na je na kwashi wannan documents din, na je na yi wasu abu. Kin gane ke kuma sai in saki a keke na fefin yin so kawai sai mai waya. A'a, mu tafi tare. Kaga dama ni ban san gidanka ba. Ga wannan naki ne ke kaɗai, kirki ba kowa. Sauran matan gidanku in na zo zan kawo musu nawa su da kaina. Na gode sosai momi. Babu godiya tsakanina da ke. Barin kira shi ya zo ya mai da ke. Hello, Kamal. Mun gama kana iya zuwa yanzu ka mai da ita. Momina, shi da kike ce na gama amfani na a yau? O haka kace? To shi kenan. Yale shi. Tashi miji. Rukayya. Zo ki kashi kayan nan ki sa a leda ki kai mata mota. Yawwa. Kyakkyawar rana ita ce na gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare. Kawai ki ban yar dama, shigo sahun layi na amare. Na je cikin barci na, an ce a san ki kawai na jure. Sanki ya kama ni, ya so ya zauta ni, kar da ki yada ni, ki ba ni sanki na ɓoye ni. Ga wannan. Taki ce ki tafi da ita. Ina fatan kin iya tuki. Tawa? Taki ce. Na gode sosai. Ba na son godiya. Ina son duk abin da suka mal suke so. Ki turo da account number ki. In sa miki kuɗi ki sha mai. Ba komai diyata. Na gode sosai. Nike da godiya. Yawwa. Sai dai ban iya mota ba. Shikenan bari a kira driver. Rika yawwa. Kin kawo kayan? Sa mata a ciki. Me gadi? Kira Habu direba ya zo ya kai ta gida. An gaba. Bari mu tafi mata.
gode ko siyama. Na ce ina ganin ba sai mun je gidan ba ko? Wanya ba sai mun je ba. Kenan baka san gidan naka ne ko? No. Haba, me yasa zaki ce haka? Abin da yasa ma kika je ina ta wannan magana saboda akwai wani meeting da nake son dan je dan yi running ne. To, wanda ka bari mu tafi tare mana. Kaga in na san gidan naka ba sai na neme ka a waya ba. Nan da na neme ka ban same ka a waya ba kawai sai dai kawai ka ganni a gidan naka ba. To, shikenan mu je. Sadatu. Jeje. Yaushe kuma a garin? Je na dawo. Dawon da ba za ta wasu daɗi ba. Dawon da za ta sa wasu cikin tashin hankali da masifa. Ina wancan ƙaramin shidaniyar? Mansura? Tana nan lafiya. Tana nan lafiya. Na ji an ce an kashe mijinta tun ina can. Wanda ina da yaƙini ita ta aikata haka. Wallahi ko rantsuwa zan iya da Qur'ani ita ta aikata haka. Ka je kawai ka je ka rufe kofar naka. Ka je gurin mitin. Za mu yi magana da kai. Okay. Shikenan. Bari je sai min waya. Ba damuwa, insha Allah za mu waya. Na gode. Masha Allah. Masha Allah. Allah abu ya yi. Bari ma in kira ta in mata godiya. Ya kamata. Barka ka da Hajiya. Barkan mu dai Hajiya. Na ga abin arziki da aka yi ma ummi shan ce bari in kira in yi godiya. Bata faɗa miki sakona ba ne? Wani sako kuma Hajiya? Na ce wani ba na so a yi min godiya? Bata faɗa min ba. Menene abin godiya a nan? Mutum ya yi ma 'yarsa kyauta? To shi kenan. Na janye godiyar. Amma dole in yi addu'a da Allah ya ma dukiya albarka. To shi kenan sai an jima. To, ina ganin dai ya kamata mu je mu ɗana motar nan, ya kamata in ɗana ta je. Ko kuwa? Mu je kawai. To sai mun dawo. To shi kenan a dawo lafiya. Madalla. Akwai a hankali ban san garaje. Wai kin san motar na akalla za ta kai miliyan nan? A'a, sako nawa ma. Akalla sai ta kai naira miliyan 3. Da gaske? Kwarai. Dini wai waɗannan mutane wani irin dukiya suke da shi haka? Gaskiya dai alamu sun nuna suna da kuɗin gaske. Kawai abu ɗaya za a yi ki ci gaba da tattalo da abin da za ki tattala, ni ma in tattala mu samu mu rufa kanmu asiri. Mu ma mu zama masu bayarwa ba a dinga ba mu ba. Maganar ka gaskiya ce. Wallahi shi ne maganar gaskiya. Ka san me? Cewa fa suka yi za su tura min da kuɗin mai. Dini, Aladin ya shigo. A haba. Wallahi. Hannu. Dini miliyan 2. Wallahi ka kirba mun hankali da tukin zan ko da tunanin miliyan 2. Wallahi 2 miliyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai. Wallahi to wa'annan mutanen ba kananan mutane bane. Gaskiya. Rike su zami in na tatso nan ki tatse nan. Mu haɗa. Tun yaushe. Kawarki ta kwafsa min, kuma wallahi sai na yi maganinta. Gaskiya Mansura bata kyauta ba. Amma a madadinta ina mai baka haƙuri. Haƙuri ko? To ban san shi ba. Wallahi sai na wulakantar da ita kamar yadda ta so ta wulakantar da ni. Yanzu to meye matsalanka? Matsalan kawai ita ce rama. Ko kin manta karinmu na baya? Ki je ki gaya mata na dawo. Wallahi ba abin da zai hana in tuna mata asiri tunda ta so ta tuna nawa. Kaga ga tela nan ya gama ɗinkin nan. Ya aiko da su. A'a, kaya fa yayi kyau gaskiya. Kai. Wallahi dai abin yayi kyau. Ni na ma kosa ai big din nan kowa ya huta. Ai ba kadai ba. Kowa ma ya kosa ai dai a huta dai ba daga gobe ne sai jibi an gama. Ai kwadai. Allah ya nuna mana. Allah ya kai mu. Amma dai kaya fa kam masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina Hajiya Sa'adu. Na'am. Ya na ganki haka a firgice. Lafiya? Ai dole ki ganna firgice.
Na Allah ka dan ba mu wuri mu dan yi magana. Ka dan ba mu wuri mu dan yi magana. Hajiya Sa'adatu me ya faru? Ke jeje ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya faɗa miki wannan magana? Ni na gani da ido na ba wanda ya ban labari. Ke kin ma san me yake faɗi? A'a. Cewa ya san cewa ke kika kashe Alhaji. Abin da nake ji kenan. Idan irin wa'ina suka san sirrinka ka shiga uku. Shine magana. Na tsallake matsalar yan uwa Alhaji da kyar. Yanzu kuma ga na jeji. Barista ta samu kenan. Ƙwarai kuwa ta samu. To ba ni insha. Wani matashi ya bayyana. Na ji an ce an kashe mijinta tun ina can. Wanda ina da yaƙini ita ta aikata haka. Wallahi ko rantsuwa zan yi da Qur'ani ita ta aikata. Fuskar Sa'adatu ta nuna matuƙa cewa akwai ƙamshin gaskiya a maganar matashin. To ta ina za mu fara? Samun shi zami kenan? So ta fara yarda da ni matuƙa. Saboda haka zan matse ta domin in ji me yasa ta firgita yayin da ta ga wannan matashin. To amma baka tsoron ta bijiri? So gaskiya ban tunanin za ta bijire. Dalili kuwa duk abin da ya faru akan idona ne. Haka ne, dama Hausawa sun ce da jarabawa jirgi ya tashi sama. Amma ni da azatona za mu tunkari matashin ne kai tsaye. Wannan ba haka ba ne, ya kamata mu bar shi tukunna. Tunkaran wannan yaron haɗari ne sosai. Dan daga ganin shi hatsabibin yaro ne. Hajiya Mansura, to wannan kace na ce din nan duk ke kika ja. Kin ga da kin cika ma jeje kuɗin shi da duk wayannan abubuwan da babu shi. Ke kika ja. Haɗuwata da jeje ita ce da na sani da na taɓa yi a rayuwata. Wato dai karfi da yaji sai da kika sa dai muka zo da sawan nan ko? Idan muka yi wannan fitowa yana min daɗi saboda yana tuna min lokacin ƙuruciya. Lokacin kana ɗan bana bakwai. Amma fa kin sani girki ba dai ba naki bane ko na Hajiya. Gaskiya sai dai in yi manajin sa kawai. Ni sauri mu ci abincin nan. Kin san na gaya miki cewa gobe san bako zan yi ko? Amma tun farko da kika zo min da wannan zancen, me na gaya miki? Kin bani shawarar da ya dace. Hajiya Sa'adatu, baki ga gayan bane, ya haɗu iya haɗuwa. Amma duk haɗuwansa, idan baki san halin shi ba, kin san akwai matsala. Kin ga ke matan aure ce, ya kamata ki yi taka tsantsan. Zan yi taka tsantsan,
amma duk yanda zan yi in mallaki gayan nan sai na mallake shi. Taya, kar fa ki zo ki biyu babu. Ke baki same shi ba, ki samu matsala da mijinki. Ba za a yi haka ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya me za a kawo miki? Ina wani ma'aikaci naku yana nan shekaran jiya da muka zo sheka mana abinci. Ma'aikaci? Ai muna da ma'aikata da dama a nan. Yana nan wani fari ɗan kyakkyawa, wani mai ɗan tara gashi. Ok, jeje kenan. Yawwa, to ina in kira miki shi ne? Kira mun shi. Yawa. Gani Hajiya, wani abu ke so a kawo miki? Da fatan dai ka gane ni. Ina gane ki mana. Ina so irin haɗin da ka kawo mana shekaran jiya, irin shi nake so ka kawo min yanzu. Okay. Karkiya da masoyin ki to ki saurara. Karkiyar da masoyin ki dan akwai kura. Ɗauki hankalin ki sai tashi. Yanzu ka ga wayata. Okay. Ka samu number ka. In ya so idan ina bukatan abu ba sai na zo nan ba, sai in kira ka a waya. Okay. To gashi. Yanzu ban number account ɗinka. 1 3 586 501. Wani banki ne? North East Bank. Shi ne ya shiga. Hajiya 100 fa. To na mene? Ka cire kuɗin abincin da na ci yanzu, ragowar ka sa aljihu. 200 Hajiya? Ba matsala, duk abin da kike so kawai sai faɗa mu Hajiya. Nagode. Nagode. 200,000. Clubbing today steady. Lafiya lau jeje. Za a kawo miki abinci ne Hajiya? A'a jeje, ba abinci nake so a kawo ba, kai nake son gani. Lafiya Hajiya? Lafiya kalau. To shikenan, yaushe kenan? Ni ko yanzu a cikin daren nan. Gashi kuma bamu tashi aiki ba Hajiya. Har magana aikin na wahala kake yi? Ka kusa buɗe naka restaurant ɗin fa. A'a Hajiya. Hajiya na gode sai, to ina zan same ki? Zan turo ma location ɗin. To shikenan Hajiya. Okay, to sai ka zo. Amma fa ya zama sirri, don ni ko abokinka bana so ka faɗa min inda kake. Haba Hajiya, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Yawwa, to sai ka zo. Lalle wannan yaro ya shammace ki. Yana son ya nuna mana cewa kaidin maza ya fi na mata? Ba na so na tuna mamayen da ɗan iskan ki dahumin yaron nan yayi min. Hajiya, wani ya maganin buɗe restaurant nan nawa ne. Yanzu fotan na biyu da aji aiki na fa. Kaga, ka kwantar da hankalinka. So nake in buɗe ma babba wanda ya fi naku. Ni wallahi Hajiya, da ma aji maganin restaurant din nan akai. Saboda me? Saboda kuɗi nake bukata, ina son in je ƙasar America. Kai ko yanzu me zaka je a ƙasar America? Wallahi burina kenan kawai na gani a ƙasar America. Yanzu kana nufin tafiya za ka yi kabar ni? A'a. A'a ko gaskiya wannan tafiyar ba zai yiwu ba. Haba Hajiya da Allah, ki daure ki cika mu wannan burin nawa mana. To shi kenan. Ka kwantar da hankalinka. Kamar nawa ne zai ishe ka? Yes. Ba yawa, miliyan 15 ne Hajiya. To shi kenan, zan duba na gani. Hajiya ta. Hajiya Sa'adatu.
ki bata ta shigo kawai. Kin ga ke tun a lokacin nan kika daina ɗaukan mashi waya. Ni tafiyar tashi ce ba na so. To, a yanzu da kina ɗaukan mashi waya, da ba zai biyo miki ta bayan gida ba. Jeje. Hajiya. Ina wuni na gajiya. Lafiya ya gida? Lafiya dai ko? Ba lafiya ba, ƙara na kawo miki, ƙarar ƙauraki. To, me ce kuwa? Ina tunanin kaman ta baki labarin alƙawarin da ta yi min ko? Okay, akan wannan restaurant din nan ko? Shifa. Kin ga ta sana bar aikin da nake, kuma wannan alƙawarin da ta yi min bata cika ba. Gaskiya bata kyauta ba, amma ka yi hakuri. Zan kira ta. Ya ake ciki ne? Ya kika shiga muguwar? Wallahi gani nan dai. Ƙaranki aka kamo. Idan kuma haka ne gaskiya baki kyauta ba. Wane ne ka miki ƙara na ko wane ne ko cewa ce? Jeje ne. Dan Allah dan Annabi ki mu magana arziki. Ki bar mu magana wannan banzan shashasha sakare. An spirfa kike, kuma duk abin da kike yana jinki. Hello? Hello? So ni ne marasa abin yi, ni ne banza ɗin ko? Ba komai. Wallahi sun nuna mata banda mutunci, zan sai ta zo har gaba na ta tsuguna tana bani hakuri. Wato muna ba ku haƙuri. Kamar yadda kuka sani wannan shiri na Ladidi mun dan dakata muku da shi. Ana amfani da wannan damar mu dan ba ku haƙuri zuwa dan wani lokaci. Muna masu ba ku haƙuri a bisa faruwar haka. Hakan ya faru ne sakamakon dan fita da muka yi dan kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna na Ladidi. Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin. A wannan karan mun yi kokari wurin ganin wannan gyararraki. A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci. Usama ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da kai min? Wannan ce rayuwarka ko? Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce. Okay. Nemanta nake, kuka ganta? Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce sunanta Ladidi. Kuka ganta? Assalamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce malam. Gaskiya ban santa ba. Kai, ina ga mun Ladidi. Ladidi? Wace Ladidi? Kai, baka san Ladidi ba? Aba Ladidi, tun tana ganci fas kallo da ne miki na janna sai. Shi yasa na to da ke, kuma nan da na kawo ki wata duniya kika zo da ba. Thank you so much. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode masoyanmu. Ni ne nan na Ladidi. Sai na faɗa ba. Na san kun san ni ne na Ladidi. Na Ladidi! Na Ladidi! Bari in shaida muku. Ni ne nan na Ladidi. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media.
Karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin ki dan akwai kura. Ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura. Bari ni na yo da ke, bari ni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, bari ni na yo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana,